Turƙa shi yadda matan Sheikh Dahir Usman Bauchi wato ta fito tana faɗin wasu abubuwa da suka faru gab da lokacin da Allah zai amsa a rayuwarsa, wanda wa'innan abubuwa dole su ɗaga ma dukkan wani mai sauraron hankali a kuma wannan lokaci. To mai sauraro ka biyo mu a cikin wannan shiri yanda za ka ji mu ɗauke da wannan cikakken rahoto namu na wannan rana. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin namu na yau. Kamar yadda kuka sani dai, a cikin wa'innan kwanaki har yanzu ana nan ana ta juyayi, ana ta alhinin rasuwan babban malami Sheikh Malam Dahir Usman Bauchi, wanda ya yi fice a ƙasar Najeriya da sauran sassan ƙasashen Afirka, a inda kuma muka samu rahoton Allah ya amsa rayuwarsa. Sannan kuma majiyanmu ta samu zantawa da ita, wato uwar gidansa, a inda take wasu maganganu na jin daɗi da kwanciyar hankali gab da lokacin da Allah zai amsa rayuwar Sheikh Malam Dahir Usman Bauchi. A lokacin ya koma yana aikata wasu abubuwa sosai wanda duka mai hankali ya kalla irin wannan abubuwan ya san cewa tabbas wannan bawan Allah tashi ta kusa zuwa ƙarshe. A inda matan nashi take ƙara furtawa lokacin da ake zantawa da ita, take faɗin cewa a koyaushe babu abin da yake yi sai yawaita karatun Alkur'ani, sai kuma yin ma fiyayyen halitta salati a wa'innan lokutan. Abubuwan da ya fi mai da hankali a kai kenan, baya shagaltuwa da komai sai yin karatun Kur'ani da kuma yin ma Annabi salati da kuma sauran dai abubuwa wanda su jawo shi wato zuwa ga Allah. Kun ga anan sai mu ce aiko tabbas wannan bawan Allah ya yi kyakkyawan ƙarshe, wanda kuma dukkan wani bawa na Allah yana fatan ya ga ya yi irin wannan cikawa mai kyau, wanda ka rasu a ce a gidanka ko kuma in ce a jihanka, a ɗauko ka a maka sallah, a kai ka abin ne ka, babu abin da ya kai wannan abin daɗi wato a cikin musulunci. Yana da matuƙar daɗi. Wasu za ku ga idan sun rasu gawan nasu ma ba a gani, to amma ka mutu a wanke ka a cikin iyalanka, a yi maka sallah, a ɗauke ka a kai ka a rufe ka, wannan abu ne mai kyau, abin jin daɗi ne. Mu kanmu muna roƙon Allah ya sa mu yi ƙarshe mai kyau, mu kuma cika da kyau da imani. Shi kuma wannan malami da nashi ta zo ƙarshe, a koda yaushe muna ƙara mashi fatan alkhairi. Allah ya jaddada rahama a gare shi, ya sa kuma can tafi nan kyau. Sannan kuma idan ka duba ka ga irin bayan Allah ɗimbin dubatan mutanen da suka wato halarci zuwa sallan jana'izansa, ko anan idan ka kalla za ka ga tabbas insha Allahu wannan bawa ana sa mashi ran cewa in Allah ya yarda ya dace. Saboda shi rayuwa, dukkan abin da kake ganin shi a duniya to yana da alaƙa da na lahira. Saboda ko da yawan magana ne ka ji ana yi akan cewa wane nagari ne, wane nagari ne, to fa su mala'iku sukan amfani da abubuwan da suke jin mutane suna cewa ne, ba wai don ba su sani ba. Allah shi ya riga ya san daidai kuma ya san gaskiya. Amma mene, yanayin yanda mutane suke alaƙanta ka da abu mai kyau, to haka Allah zai kalla. Saboda wa'innan mutanen su ne suke mu'amala da kai a koda yaushe, kuma duk lokacin da mutane suke yawan munata maka zato, to haka Allah zai kalla wannan abun. Saboda wa'innan mutanen su ne kake tare da su a koda yaushe. To a kullum muna ƙara roƙon Allah ya sa mu cika da kyau da imani, ya sa kuma mu yi ƙarshe mai kyau.